Shin ka taɓa tambayan kanka dalilin da yasa in ka yi postin bidiyo mutane ba sa kallo? Yau zan duba fejin mutane guda 3 in gaya muku me yasa in sun yi postin mutane ba sa kallo? Sannan kuma in kai ma kana so in jawo naka fejin ka sa mun shi a comment section amma da sharaɗi ɗaya. Sai na yi tsokana kafin in ba da ansa. Shehu mai fata, Shamsu da Diz Arabian Tea. To bara mu fara da Malam Shamsu. To fa wannan daga duba page ɗin nashi akwai matsala. Wa ya ga ɗan kwalisa kenan. A'a. Wannan Sharo Khan ne. Jama'a mun ɗauko Sharo Khan ba mu sani ba. To wannan akan me kake content ne ni ban gane ba. What's going on this life? What's going on? To wannan kuma fa kawai dandare sai ka ƙara haka kiɗa kuma wai kana son followers. To yanzu kai ina da tambaya, yanzu in kai ka zo kan feji na a ce feji na kawai ko kuma in naɗa ƙafa in yi haka sai ka tsaya ka kalla ka yi liking ka yi following ka yi commenting. Kai sunan wani wuri a Kaduna Gamji Gate. Wannan dai slide show kake mana kawai. Wannan gwara dai kawai ka ɗauki wannan irin post ɗin da kake magana gaskiya dai. Wannan post ne na status ɗinka na WhatsApp. In ka sa a status ɗinka na WhatsApp mutanen da suka san ka za su iya kalla irin Shamsu kana chilling, Shamsu fa ba sauki. Kai na ga wannan shadda da ka saka, kai wannan hular taka ta yi kyau. Mutanen da suka san ka za su iya tsaya su kalla wannan. Su mu da mu san ka ba kawai scrolling muke akan wannan app muna kallon abu. Haba ina gani. Haba tuni da gudu zan yi swiping in wuce. Kuma haka mutane da yawa ma za kai kanka ma in kaga wani yana yin hakan ba za ka tsaya ka kalla ba. To ni da ma irin videos din nan kake na wancan makaniki din nan da yake videos haka ya ba da labarin mota kaza tana da yawan samun matsala kaza, mota kaza tana yin kaza, ga matsalolin mota kaza, da ma irin shi kake kana ilmantar da mutane da yawa akan harkokin mota da harkokin da kake irin sana'a ka da tuni yafi. Saboda ni ka kamar ni ban wani san kan mota ba sosai. Na dai san ɗan abu ɗaya biyu haka akai. Amma yau kana magana ka ce in ka ji motar ka tana jakin ko tana abu kaza ne zuwa kaza. Da ya fi ma. Amma yau ka sa mana ga ka a cikin injin, gobe kana can, gata kana can, ka yi hoto ka yi can, ka ƙara hoto ka yi nan. Kai kanka baka san ma inda ka nufa ba da content ɗin nan. Wannan shi ake ce da kwaɓe. A kwaɓa nan a kwaɓa can. Can aka yi ne ko a nan aka yi ne ko to nan da ya baka shirya samun followers ba, dan da ka shirya samun followers da ba haka ba. Wannan mutanen da suka san ka su suka damu da kai, mutanen da ba san ka ba swiping za su yi ba ruwansu. Kuma mutane suna ga kamar TikTok ɗin nan kawai in kai postin TikTok ne take ganin daman oke bara ta sa abin ka ya tafi viral ko kuma yaya ne. Mutane kake wa postin, mutane da suke kallo suni da wane mu da muke kallo mu kake wa postin. Kana sa zan wuce ne saboda ni ban san ka ba, me zai sa in kalle ka? Sharo Khan ne kai ko menene? To ko Sharo Khan ma dai fim yake shi yasa ma ake kallo, inda kawai ganin shi muka yaka ai ba za mu kalle shi ba. Tunda na tsokane ka bara in baka solution. Daga yadda na gani a fejin ka kai injiniya ne, kuma abu ne mai sauki wannan da za ka yi. Akwai mutane da yawa da suke hawa mota da ba su san kan mota ba. Kamata ya a ce kana yin bidiyo kana ilmantar da mutane akan abubuwa akan injin. In kana so injin in ka karya mutu da wuri gashi ga abin da ya kamata ka dinga yi. In ka ji motar ka tana ƙara kaza, watakila kaza da kaza ne. Ko kuma in kana so ka siya mota, karfa ka siya mota kala kaza saboda tana da yawan ba da matsalar kaza da kaza. Irin abubuwa irin na kan aikin ka shi ya kamata ka dinga yin content akai. In ka yi content akai kana bidiyo akai mutane za su tsaya su saurara. Saboda mutane da yawa ba su sani ba, kaga ka tashi a matsayin mai ilmantarwa kenan online. Kuma ilmantarwa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo followers, yake kawo abin da ya sa mutane za su tsaya su kalli bidiyon ka daga farko har ƙarshe saboda me kana ilmantar da su. Kamar ni ma mai ilmantarwa ne.
ni ma ina koyar da mutane yadda ake yin content da waye da waye, shi yasa ni ma mutane suke tsayawa su kalli bidiyo na saboda su ma su koyi wani abu da za su gwada a content ɗinsu su gani ko zai musu aiki, ko kuma ka dinga yin wani abu da zai ba mutane sha'awa. Misali a ce kana tuka mota da taya ɗaya, ka gani irin abin sha'awa ne da mutum zai kalla, da dai ban san yadda za a yi shi ba. So daga nan maybe a ƙarshen bidiyon ka za ka iya cewa in mutum yana so ya gyara motan shi duk inda kake a garin nan zan iya zuwa in gyara ma motan ka, ko kuma ka zo kantinmu a wuri kaza. So kaga in kai haka kana ƙaro wa kanka kwastomomi sosai ta haka, saboda mutane za su tsaya su ga ai wannan ya san ma me yake, gashi yana ilmantar da mu akan kaza da kaza da kaza, kuma na gwada abu kaza ma da ya ce na gwada makanike na ashe ma abin haka ne, wannan shine zai zama na injiniyan nan gaba. So haka ake samun kwastomomi ma online ta hanyar ilmantarwa ko kuma nishadantarwa. Da fatan na taimake ka. So nake kuma in ga nan gaba in ka yi content mai kyau ka yi tagin ɗina in sha kallo. Yau bara mu tafi gidan shayi, this Arabian tea. Day 4 kenan na 30 days content challenge dinmu da muke yi da Harira. Assalamu alaikum, ina wa kowa fatan alkhairi. Insha Allah yau zan dan ansa wasu tambayoyi da mutane da suke min. Akwai wanda suke tambaya na kina koyarwa ne, kina yin classes ne? Sannan kuma akwai wanda suke tambaya na me yasa nake aika. To, day 4 na waye 30 day content challenge. Wannan ta yaushe aka yi bidiyon. Anya an samu an karasa day 4, an karasa 30 day challenge din nan kuwa. Bara mu gani. Yan ban kwakwali, bara mu gani ko ta samu ta yi. Ga day 2. Kun ga wannan hannun? Kun ga wannan hannun? Kun ga wannan? Bari ku ga ɗayan ma. Yanzu za ku ga ɗayan ma. Ba ma sa gani. Assalamu alaikum, ku zo mu pakin order da ku. A wannan wannan dai da wuya in an yi 30 day challenge din, saboda in kuka duba ga day 2 kuma an daɗe da yin videos din nan. Kun ga hannun nan, kun ga wannan hannun ya kusa fara dukan masu yin content din shirme wallahi tallahi. Don't want to listen to that. You will listen when you are dead. You will listen when you are dead. Wannan pejin nan. Kullum kowa sai ya zo ya same ni. Adam, ya za a yi a ce in ne postin video na baya tafiya, ko dai an yi shadow banning ɗina ne? Ina aka yi shadow banning? Wannan bidiyon an shi kansa shadow banning ne, irin bidiyo saka kawai. To wannan yara yau sun fara kaza da kaza da kaza, ina ruwanmu? Me ya dame mu? Mutane da yawa skipping za su yi su wuce. Bara mu ga wannan ma yana da ɗan views bidiyon, bara mu gani. To wannan ma ina ga saboda waƙan ne ma bidiyon ya tafi da nisa, ko kuma mutane ma ana daka suna ga ana ta dake-dake su ce to wannan me ake dakawa ne haka. Bara mu ga me ake dakawa. To shi yasa ma bidiyon ya ɗan yi tafiya kenan. Ok, ti ne shikenan sun wuce. Na gane. Waka fa ba shi yake taimakawa ba, ko ka sa waka ko baka sa waka ba, in bidiyon ka yayi kyau zai tafi. Ni bidiyo ina ma da nake ma wanne ne nake samun waka ne ma tukuna. Ani ma kawai surutu ne yake kawai, amma da yake abu ne da mutane suke son ji, suke son su koyi wani abu, za su tsaya su saurara. To at least wannan hoton yayi kyau, ba laifi. Ni ma har na koyi yadda ake yin shayi. Videos ba laifi, kawai abin da ake faɗa ne a videos in bai tafi da shi kansa bidiyon ba. Video in kana so ka yi kamar yadda na ce, nishaɗantarwa ko kuma ilmantarwa. In kuma za ka iya haɗa duka biyu a lokaci ɗaya ka yi, ya fi daɗi kenan a haka, zai fi kyau a haka. Kamar yadda ake miksa shayin nan, haka shi ma za ka iya miksa nishaɗin, ka miksa shi haɗe da ilmantarwa, duka ka ba mutane, za su fi jin daɗin kallon sa haka. So abin da na gani a cikin videos din, kin yi kokari wurin yin videos din, ba laifi, audio din is okay. Amma a bidiyon da a ce ilmantarwa ake yi, ko kuma a gaya mutane ma yanda za su sha shayin, ka ci masa ka ƙoshi, zai fi daɗi ka tafi da ci, saboda ci zai tayawa wurin digestion, ko kuma zai taimaka ta wani abu makamancin haka, ko kuma amfanin shan shayin kansa. Wannan shayin in ka sha ai yana ƙara ƙarfin jiki,
a'a yana ƙara kaza ko kuma yana yin kaza, ko kuma in kana jin abu kaza za ka iya kaza, biyo ni ku ga yadda ake haɗa shayi mai kaza da kaza da kaza. Da farko dai ka haɗa wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan, sai ka faɗa. In kuma baka san yadda za ka yi ka haɗa ba, za ka iya oda a wurinmu. Kai content ɗin ta haka zai fi daɗi, mutane su tsaya su kalla ma su ga oke haka ake haɗa ma. Wani ma don ka faɗi ma meye da meye aka sawa shayin ba shi bane ba, wani ma ya zauna ya haka shine tashin hankali a wurinsa. Gwara ya kira ya ce to ni fa a bani kaza da kaza da kaza din shayin kaza da kaza, saboda anan ni ban ma san sunayen shayin ba, kawai dai na ga dai an haɗa can ga cloves can ga cinnamon ga waye, amma ban san meye sunan shayin ba. Amma in aka ce a sunan wannan shayin kaza, ai in kai kaza kai kaza kai kaza, at least a sa musu suna, saboda in aka sa musu suna mutane za su fi iya cewa to oke to a bani shayi kaza. Amma ni ban san sunan shayin ba, in na ce to a bani shayi wanne ya ciki, ko ba haka ba? So a sa musu suna, a yi content na ilmantarwa ko kuma haɗe da nishaɗi wanda mutane za su fi fahimta, saboda ta haka mutane ke yin oda, saboda za su ce wannan lallai sun san me suke yi. Kuma a kula da tsafta sosai wurin yin bidiyo, saboda wani zai ga abu zai iya cewa kai wanda ya mun kazanta da ya ba zan iya siya. Bayan na ce naki fa ba tsafta bane ba, kawai dai na ba da shi wannan gyara ne kawai, da fatan na taimaka. To yanzu kuma za mu je wurin shehu mai fata welding, za mu je harkan welding, amma kuma an ce mai fata kuma an ce welding, ga fata ga welding, wai wannan haɗi daban ne. Biyo ni ku sha kallo. To annan gashi ma yana da 1.1 million views. Bara mu gani me aka yi aka samu 1.1 million views. Wannan na gane irin ku, wanda kawai kun yi abu haka, abu ya tafi viral, sai kuma ku zo ga komai kuma ya ƙi tafi viral kuma again. Adam, an yi shadow banning ɗina, na yi bidiyo ya samu 1.1 million views, amma kuma har yanzu ya ƙi ya tafi, account ɗina ya daina tafiya kamar da. To dama ina zai tafi? Wannan bara ma in gaya mai aka yi bidiyon ma ya samu 1.1 million views. Na ɗaya, waƙar da aka sa a jiki. Na biyu, gate ɗin da aka nuna, ni kaina ban taɓa ganin irin gate ɗin nan ba, wanda gashi gate ne haka amma kuma ana buɗe shi haka, ban taɓa gani ba. Kuma mutane sun zo ganin abin al'ajabi, dama shi sabon abu dole a tsaya a kalla, to shi yasa wannan bidiyo ya tafi viral. Yawa na sai na ta buga lissafi, to ni gashi nan na samu 1.1 million views, amma kuma bayan nan page na ya daina tafiya. Kai shadow ban ne, kaza ne, to bara in gwada yin irin shi wannan din ma mu gani, in saka masa disem waka mu gani ko zai tafi. Ya ƙara saka disem waka kuma ya ƙi tafi. Daga nan wahala ta fara. To alhamdulillah, Allah ya kaɗo ni wurinka. Na gaya ma matsalarka, na tabbata kana da wannan tunanin a cikin kanka. In kuma ƙarya ne ka gaya mu a comment section. Haba, ni ba na gaya muku ba. Na gane irinsu. Kawai za a ɗauki audio a makala a bidiyo kawai da aka yi haka, sai a tura, kawai sai a zauna a ce to bara mu ga wannan zai tafi viral ko ba zai tafi ba. Ba inda zai ji, mutane a fice suke. Ai ba waka ba, ko mun tafiya viral da audio yake yi, in dai kai bidiyo da ba shi bane ba inda zai je. Kowanne can ga wa'azi a jiki, wancan ga waka a jiki, can kuma ga mai bada shawara, can ga wani audio ma da dai oho ba a san kansa ba, amma dai an saka dai kawai a gwada a gani ko zai samu 1.1 million views kamar wancan. Video ɗin ba sa ba da ma'ana kwata-kwata a haka. Video ɗin kwata-kwata ba sa ba da ma'ana a haka. Saboda to, ka shiga mota za ka yi tafiya, to ni ina ruwa nan. Sai dai kawai iya ce ma Allah ke a hanya a raina, yake na sai mu wuce. Mun ɗauki gate mun saka a can gidan. To, gidana ne? Bai dame ni ba. Bara mu gani. Nan gashi, na shiga mota zai tafiya, to Allah ke a hanya.
na wuce nan kuma gashi muna rafin gate matsalar ku ga boss sai an jima ina fenti wa gate sai an jima ga gate to sai an jima gashi mun ga kofar gida to ba na gida na bane ba sai an jima muna rufe gate da kyau sai an jima ka gani ga irin comment din ma da ke samu ka gani ko ce akai masha Allah thank you all ka gani sai dai a ce ma God bless you to me za a ce da ya wuce God bless you kuwa ka gane me nake nufi nan gashi amma thumbs up ci an ce sai mai gida na farko dai abin da ya kamata ka dinga yi shine ilmantarwa. Yawanci masu business ilmantarwa ya kamata ku dinga ilmantar da mutane akan irin yadda business ɗinku zai ɗaukaki lamarin mutum, ta yaya zai canja wa mutum rayuwa. Kamar yanzu naka za ka iya cewa in kana so mutane su yi ma kallon mai kuɗi ko su yi ma kallon kaza, ya kamata a ce irin gate nan gare ka a gidanka, saboda shi ake yayi yanzu a gari, yana da kaza yana da kaza yana da kaza. In kuma kana haɗa gate ɗin ma za ka iya yin bidiyon kanka. To bara mu nuna muku irin hada-hadar da muke yi wurin haɗa gate mai kasaita, mai kaza da kaza da kaza. Na farko za mu yi kaza ba ka nuna process ɗin haɗa gate ɗin. Masu kallo ba zuwa za su yi su masu ce za su haɗa gate ɗin nan da kansa ba, saboda me shi harka na welding karatu ne sosai a kansa, ko kuma ake yin mentorship sosai a wurin wani da ya iya kafin a iya aikin nan. Dan mutum ya kalli bidiyon ka ba zai kwaikwayi sana'ar ka ba. To a dinga ilmantar da mutane irin gafa irin hada-hadan da ake wurin haɗa gate. Wani mata nan ne zai gane ma me yasa kake cajan mutane wannan farashin nan naka na gate ɗin. Sai ce lalle kai ana wahala. Wannan dole a ce miliyan 1 gate ɗin nan, dole a ce 500,000, dole a ce 600,000 gate ɗin nan. Saboda ta haka mutane za su gane cewa kai abin nan fa da wuya, ba wai fa kawai haka kurin bane ba. Sannan in ka gama gate ɗin za ka iya cewa wannan gate ɗin mun yi shi ne saboda kaza, ga design kaza da kaza da kaza da kaza da muka yi wa gate ɗin nan, ku zo ku gani kaza. Shine mutane za su dan tsaya su kalla su ce okay. So ko mutum ma ba wai so yake siye gate ɗin ba ma yanzu a lokacin nan, zai iya tsayawa ya kalli bidiyon ka ya ƙaru da shi ta wani fannin ilimi, yanda shi ma in yau Allah ya waye gari shi ma yana so ya yi gida yana so ya gate, zai ce ina ko mai fata mai welda, bara in je in nemo su ko aiko ni ko su za su min, saboda ina kallon bidiyon su wancan ya iya kaza fa. So a dinga ilimantarwa sosai wurin yin abu. Kawai dan mic za ka siya, ka hada da waya ka ci gaba da bidiyon ka, sai ka dinga yi ka koyi editing, shikenan ka gama. za ka na yin videos mai kyau. Already ga pejin ka nan ka samu ka yi bidiyon da Allah ya baka sa'a ya tafi viral, ka samu mutane da yawa sun yi following ɗinka. Ka kamar yadda na ce wancan bidiyon ban taba ganin gate haka ba, amma da ka mana bayani akan gate din da mutum zai fi tsayawa ya kalla ya ce kaga wani sabon salo da ake yanzu, gate din ma ta tsakiya ake dan bude kofa karama wanda mutum zai shiga ya wuce. Ni ban taba gani ba, anan na fara gani. Ilimantarwa ana nuna me yasa aka yi abu, shi ke jawo mutane su zo su kalla, ko da ba za su siya ba a wannan lokacin. Nan gaba in sun tashi siya ko kuma suna da wani dan uwa da yake son siya, za su iya cewa akwai wani ko da nake ganin videos ɗinsa suna yin gate masu kyau, mutanen nan sun san aikin su kalli. Za a iya nuna pejin ku yanzu nan sai mutane su zo su siya. Da fatan dai wannan abu ya taimake ka. Zan so kuma in ga next video da za ka yi. In ka yi next video ka za ka iya mention ɗina wanda ka yi amfani da wannan shawarar da na baka, ka yi mention ɗina in zo in gani. In bidiyon ya yi kyau zan yi reposting insha Allah. So in har kuma kai ma kana kallo kuma kai ma kana sha'awa a duba naka pejin, ka ajiye mana pejin ka a comment section, za mu duba.